Hausa Top TV gidan nishadi. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin shirin harshe na wanda yake zuwar muku kai tsaye ta cikin tashar mu mai farin jini kuma namba ɗaya mai suna Hausa Top TV wanda muke kawo muku zafafan karatun littattafan Hausa domin faɗakar da ku da nishaɗantar da ku masu sauraro. Sunana Nabila Aliyu Tudun Wada da zan kasance da ku a yau muna tafa da littafin tawakkali na Ummul Khair Kabir Aliyu da Fatima Kabir Aliyu zafafan marubuta wanda littafin yake ɗauke da cakwakiyar soyayya sannan kuma da soyayya mai cike da badakala ku dai ku biyo mu. Masu sauraro a jiya mun kwana ne a inda Sa'ad ya bugo wa Jamil waya yayin da Jamil ɗin yake ba shi labarin wayar da suka yi da Linda tsohuwar budurwar Sa'ad ɗin da yake ba shi labarin irin kukan da Linda ta yi da kuma tausaya matan da yake har yake ba wa Sa'ad ɗin shawara akan Linda ɗin yake cewa ya tausaya mata ya yi tunani sosai mana a kai tunda Linda ɗin tana son sa. Yayin da Sa'ad ya jinjina kai ransa a ɓaci da halayen Jamil har ya ce me yasa yake yi masa hakan, me yasa yake shigar masa hanci da kundindine ne. Nan muka tsaya yanzu kuma za mu ɗora. Sa'ad ya jinjina kai sannan ya fesar da wata iska daga bakinsa a kausashe ya ce, Haba Jamil, yaya kake ƙoƙarin gauraya min farin ciki da wani shirman banza? Ɗazun nan fa ina kallon ka kana kallo na nake maka bayanin ritayar da na yi daga bariki. Kana nufin na rushe maganar aure na farin cikin iyayena? Ko kuma me? Ni dai ba ni da wata shawara ko izini na Linda ta gudo. Ni ba hasali na ba sai dai ta shigo garin nan. Ta kira ni a waya. Me ya haɗa ni da ita daga zuwa neman auduga ƙauyen su? Kamar yadda ta tsinci kanta a tafkin ƙaunata a lokacin ba tare da sani na ba, ta kuma yanke wa kanta biyo ni inda nake, har na tausaya mata na kama mata ɗaki. Bayan na iya ƙoƙari na akan ta koma wa iyayenta amma ta ki, kuma ko da na kama mata ɗakin domin gujewa faɗawar ta mugun hannu ne, ba wai don biyan buƙatun kaina ba. Saboda haka ka yi gaggawar ba ta shawara ta koma gabansu. Haske ya bayyana, shari'a ta zo min, Allah ya ganar da waɗanda ba su gane ba, amin. Jamil ya yi zuru-zuru kamar a gaban Sa'ad yake, ya daure wa zuciyarsa cikin kwantar da murya ya ce, Duk na fahimce ka abokina, abinda kai baka gane ba shine, ai auren ka bashi da alaka da sauran 'yan matanka, matarka tana zaune a cikin gida, yayin da a gefe kuma za ka ci gaba da watayawarka kamar da can. 'Ya'ya da kake zumuɗin mallakar su, matar gidan za ta yi ta haife maka kuma za ku zauna cikin kwanciyar hankali saboda bata san kana da wasu 'yan matan a gefe ba. Ina fatan dai ka je gano. Sa'ad ya cika da mamakin yadda Jamil ke neman wasa da tunaninsa. Hakan ya sa shi buɗe murya ya ce, Tir da wannan shawarar taka ƙazama, kada fa ka mance na fi ka duk wata wayewa da ilimi, hakanan ni babanka ne a iskanci, domin ni ba a iya ƙasa ta kaɗai na taka rawar banjo ba, har ƙasar tantiran 'yan iska sai da na ci su da yaƙi, ko ka mance da kalaman blessing ne na ɗazu, saboda haka ka kintsa bakinka gurin sanin abin da ya dace ka furta min. Kuma ka gaya wa Linda ta fita harkata, a da na saurare ta, amma yanzu hijabin Rukayya ya fi ta kima a zuciyata. Dama ko a can baya ma ban taɓa yi mata wani alƙawari ba. Ina dai sauraron ta ne saboda na kare martabarta a idanun waɗanda suka takura mata. Sai kuma abin da nake son ka sake karkaɗa kunnuwanka ka ji. Rukayya ta mallake duk wani abu da na mallaka, ciki har da gangar jikina. Bare uwa uba zuciyata da ta dade shigala a kogin ƙaunarta mai tsafta, ba zan iya haɗa ta da kowace tsazama ba. Ni kaina ina ƙinƙyamin kaina bisa ƙazantar da na shiga a baya, kuma duk ranar da na ƙara samun ƙazamin sako irin wannan to za ka san wane ne ni. Sai na shayar da kai mahan gurɓar da ba za ka manta ba. Kawali kawai. Jamil ya rinsa idanu yana ƙoƙarin shanye ɗacin kalmar a zuci. Yana jinjina kuma lamarin bakinsa na rawa ya ce, Me yayi zafi haka? Har kake kira na da kawali? Haba Sa'ad,
Sa'ad ya ja wani mugun tsaki ya ce, idan ba ka wali ba, wane ne yake haɗa aikin alfasha, kuma ma kai menene ribar ka a ciki, ko da yake aika walan biyansa ake yi ba aikin banza suke yi ba. Jamil ya yi murmushin yaƙe yana faɗin, kaina bisa wuyana, kaina bisa gwiwoyina abokina, insha Allahu zan kiyaye irin wannan saƙon. Allah dai ya huci ran mai gidana, ya cika masa burin rayuwarsa da samun riƙayya sarauniyan matan zamanin nan. Sa'ad ya yi kwafa ya ce, kanka dai ake ji, ai ta baya ta rago ce, in ji masu iya magana, kuma tsam na fahimci kanka kake yi wa tanadi. Kana tunanin karna barbariki ne saboda ka ci gaba da tsula tsiyarka ina ɗaukar nauyi ko? Ni a yanzu ne na gano wauta ga ɗaukan zunubi. Ga kuma kamashin da nake samu daga naka, kuma ba zan matsa a kanka ka ci gaba ko ka bari ba. Ai kai ba mahaukaci bane da hankalinka, idan ma shekaru ne hankali sai na ce kafi ni, saboda alalaci ka bani shekaru 4 zuwa 5, amma saboda a motsa kake mai hankali ke gane ɗingishin kwaɗo. Yana kaiwa nan ya datsa wayar, yana kuma jiyo hucin Jamil wanda yana dai danna zuciyarsa ne kawai saboda gujewa fushin Sa'ad wanda a yanzu ba shi da wata gatan da ya wuce shi. Jamil ya yi sakato cike da ɗacin zuciya, wani sashen zuciyarsa na ƙara ingiza shi akan ya yi wa Sa'ad tawaye, amma ba dama. Hajiya Asma'u mahaifiyar Ruqayya ta shigo ɗakin da sallamarta. A natse ta samu kusa da malam ta zauna, bayan ta gaida shi ne ta gyara zama ta ce da shi, malam dama tuni na zo na yi maka game da gayyar bikin da Sadiya ƙawarsa Ma'iya ta yi mata ne, wanda tun ranar da na kawo maka katin da cingam ɗin da suka kawo mata. To gobe ne bikin, shi yasa na ga dacewar na ƙara tunasar sheka kafin lokacin. Malam ya yi jim kamar ba zai yi magana ba, hakan ya baiwa Hajiya damar karanto addu'o'i akan da ya amince ya bar Ma'iya halartar bikin saboda sun shaƙu da Sadiya a makarantar bokansu. Kuma zuwanta gidan ya wuce cikin carbi saboda tun daga aji 1 suke tare har zuwa aji 6 da suke gab da gama zana jarabawar, sun kuma yarda da tarbiyyar Sadiya tana da kama kai kamar diyarsu. Asma'u, ni fa ba ina hana Ruqayya irin wannan fice-ficen bane da gangan, sai dai don gujewa bata tarbiyya. Kin san dai wajen biki ya haɗa mutane da yawa masu mabambanta halaye, nagari da mugu, kuma irin wannan taron babu irin iya shegen da baya faruwa, sai dai addu'a kawai. Duk da na yarda da tarbiyyar da ta gina akai, amma ina gujewa yanayin zamani. Abu kalilan sai ya iya rusa tubalin da aka yi tsawon shekaru ana ginawa, amma ba mu da ƙarfi sai na Ubangiji. Malam ya faɗa da yanayin damuwa. Hajiya ta mirgina kai ta ce, kada ka damu malam, insha Allahu babu abin da zai faru sai alkhairi. Sadiyan ce baka ga yadda take kaunar Ma'iya ba, kuma ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya umarce mu da halarta duk wata walima da aka gayyace mu, ya kuma hane mu da halartar wajen da ba a gayyace mu ba. Don haka ka bar ta wannan kara, don Allah ka bar ta wannan karan ta ji. Kaga tun kawayenta na gayyatar ta har sun daina saboda ba ta zuwa, kuma mu ma muna son idan nata auren ya zo kawayenta su halarta, amma idan ba ta zuwa su ma ba zuwa za su yi ba. Malam ya yi murmushi yana faɗin, duk wannan ma bata taso ba, ai ƴan uwanta sun ishe ta yinin bikinta, da na tura motar ƙauye za a ciko ta da dangi. Ki dai tsaya akan koyi da sunnar ma'aiki, kuma zan yi miki gyara akai. Ba kowace walima ya umarce mu da zuwa ba, sai wadda muka tabbatar babu ashararanci a cikinta. Allah ya datar da mu gaskiya. Amin, ta amsa cikin walwala. Washe gari Jamila ta biyo wa Ma'iya da karfe 2:30 na rana, saboda idan suka bari yamma ta yi ba zai bari ba. Jikin Ma'iya har mazari yake saboda tsabar doki. Ta fito sanye da doguwar riga ruwan madara mai cike da waleniyar duwatsu ruwan gwal a gaban rigar. Ta daura kanta da mayafin rigar da yake karami ne, sannan ta sanya bakin hijabi madaidaici da bakin takalmi saboda malam ya amince mata yafa mayafai. Ba komai girmansa sai ya ce wai zai iya zamewa saboda santsi ko tasowar iska. Hakan ya sanya ta tashi da sanya hijabi tun bata san kanta ba. Kofar ɗakin Hajiya ta fara nufa. Daidai lokacin Hajiyar na ƙoƙarin fitowa ta ce, Hajiya za mu tafi. To, Ma'iya, don Allah kada ki wuce karfe 5. Kin dai kwana da sanin halin malam, ko mu ba ma kaiwa magariba. Kin dai san dan tuwon gobe ake wanke tukunya ko? Ma'iya ta da kai cikin gamsuwa tana faɗin, na sani Hajiya, bari na yi wa Gwaggo sallama. Ta leƙa ɗakin, Gwaggo tana zaune kan abin sallah, sanye da hijabinta. Karatun Alkur'ani mai girma take, hakan ya sanya ta yi mata alamar sai ta dawo kawai, ba tare da ta kasa karatun ba. Har kusan sauran gidan Hajiya ta yi musu rakiya. Ita kam Jamila kanta na matukar kwancewa,
rasa irin tsaron da iyayen Rukayya ke mata tamkar wadda za a cire wa kai a tsere. Ba su yi nisa ba suka ci karo da malam yana shigowa cikin layin. Idansa akan Sauma'iya ya tsaya da tukin baburin nasa. Da sauri suka riga shi magana suna faɗin, barka da dawowa malam. Yauwa Rukayya, kada fa ku daɗe. Insha Allah ba za mu daɗe ba, bakinsa a haɗe suka yi maganar. To ku ji Allah ya tsare ku daga dukkan abin ki. Amin malam, mun gode. Kafin minti 20 suka isa gidansu Sa'adiya, da yake bikin sai karfe 5 na yamma za a tafi. Ba a gidan za a yi ba, sun kama guri ne a bayan gari, hakan yasa babu cinkoson mutane sosai, sai 'yan uwa na jiki. Kuma gidansu Sa'adiyan babban gida ne sosai na tsohon masu kuɗi. Sadiya kamar ta lashe Sauma'iya saboda farin ciki, kuma wannan ne zuwan Sauma'iya gidansu na farko a iya zaman su. Tun kafin su isa inda za ta sauke su ta ce da su, ku zo mu fara zuwa sashen hajiyata. Yau dai ta ga Rukayya har gori suke mini akan wai duk yadda muke, da yadda nake sun tire a gidanku, ke baki taba zuwa ba. Shi yasa da bikin nan na anti Binta nace in Allah ya yarda, ba zan sha kunya ba sai kin zo. Kin san har cikin sajida roƙon Allah nake akan malam ya barki. Mamaki ya kashe Sauma'iya da Jamila cikin gatse. Jamilan ta ce, au, wato mu da muke da kafa kamar shanshani ba a ɗaukin zuwan mu ko? To ai shi kenan, mu ma za mu tsaye da kafa waje ɗaya. Sa'adiya ta yi dariya cikin kaiwa Jamilan dukan wasa tana faɗin, to sarkin fassara ni dai ban ce ba, Allah dai ya baki haƙuri. Gaba ɗaya suka yi dariya cikin raha. Sauma'iya tana duban Sadiya ta ce, to ina sauran 'yan ajin namu? Ko ba su ƙaraso ba ne? Jamila ta keɓe baki ta ce, yo kowa ma irin ki ne? Ai haɗuwa ma sai an jima. Kin ga wannan hijabin? Ta nuna hijabin da ke jikinta. Ai na sanya shi ne saboda malam ya barki, amma kin ga kayan da zan sake lokacin fita dina a cikin jakata? Ta nuna jakar. Sauma'iya ta jinjina kai tana faɗin, ni kam gida zan wuce kafin lokacin fitar, saboda na kaucewa cunkoson hanya idan yamma ta yi. Sadiya ta yi murmushi ta ce, Allah ya kai mu lokacin, wannan zuwan ma da kika yi ya wadatar. Allah ya bar zumunci mu karasa bangaren hajiyar. Salamu alaikum, yau dai na fita kunyar ku ga Rukayya Musa a gidan nan. Wa alaikumus salam, sannu Rukayya. A lalle bikin yayi ta gomashi. Hajiyan ke maganar cikin raha. Kalaman hajiyan suka sanya wani matashi da suke zaune tare da ita a falon da alamun sako take bashi. Ya dago da mamaki ya kalle su, idanuwansa akan Jamila ya fara sauka. Daga bisani ya mayar kan Sauma'iya, duk da bai gane wace ce Rukayya ba, amma sai ya tsinci kansa da kasa ɗauke idansa a kanta, har sai zuwa lokacin da ya tuna da sharaɗin kallo da yadda addinin musulunci ya ƙayyade masa iyaka. Cikin sauri sun koyar da kansa ƙasa yana haɗe wani abu, zuciyarsa na canki-cankin gano Rukayya. A cikin nutsuwa suka zauna gaban Hajiya, da muryar nutsuwa Sauma'iya ta ce, ina yi ne Hajiya, ya taro? Bakin Hajiya har baka ta ce, lafiya lau Rukayya, ya su mamanki sai yau kuma Allah ya yi, amma dai mun ganki a hotunan waya duk da dai da uniform ne, amma na ɗan shaida ki. Sauma'iya ta cika da mamaki game da jin kunya, musamman da ta sha jinin jikinta. Wannan mutumin na kallonta cikin taushi ta ce, duk sun ce a gaishe ku, Allah ya sanya alkhairi. Muna amsawa, amin amin. Jamila ta dan muskuta zuciyarta ta fara kwaɗayin dama ita ce Rukayya, ko kuma take cikin irin rayuwar Rukayyan, duba da yadda suke wani nan da ita kamar wani kayan gabas. Ta danna damuwar ta ce, Hajiya ina yini ya taro? Hajiya ta juya gare ta tana faɗin, auyi haƙuri Jamila, gaba ɗaya na shagala da ɗokin ganin Rukayya, na mamance tare kuke da yake ke yar gida ce, babu wanda bai san ki ba sai bakin zuwa ƙasar. Ta faɗa tana duban sashin da mutumin da Rukayyan ke zargin yana keta mata alfarma ta hanyar kallon ƙurilla kamar zai ci babu. Ya su mamanki, ya ku suka je gida, Allah ya ƙara zumunci. Da mamaki ƙwarai Sauma'iya ta dubi Jamila, ashe har iyayenta ta kawo? Kwaɗayi abin duniya ko me? Me yasa bata taɓa raka su gidansu ba? Ko dan gidan malam ne, alhalin sun fi kusa da gidansu Jamila. Da kafa ma sai ka je ba tare da ka sanya kai wata tafiya ba. Lalle da gaskiyar masu faɗin kuɗi masu gidan rana. Sadiya ta dube su tana faɗin, ku tashi mu je sashen mu. Hajiya idan Ramla ta shigo ki ce ta ware wa Rukayya ta kawai, saboda kafin mu fita dina za ta koma gida da wuri. Kin san yadda ake kullanta a gidansu. Daga boko sai Islamiyya ko biki Alliance ba ta zuwa. Suka fice daga falon cikin dariya. Hajiyan na faɗin, ni ban ga laifin malam ba, hakan yana da kyau. Idan yarinya ta saba zama a gidansu, ko ta je gidan miji ba za ta same shi da maganar fita ba. In dai ba lalura ko za zama wajibi ba, ko da ya hana ta fitar ba sai ga bacin rai a fuskar ta ba. Mamaki ya cika mutumin yana jinjina lambarin ya ce, yanzu dama Hajiya ana samun irin waɗannan kintsatsin 'yan mata? Muryarsa har wani sarkewa take. Hajiya ta jinjina kai cike da fara'a tana faɗin, gashi kuwa ka gani Nasir, ai har yanzu ba a rasa nono a girga, kuma kowane tsuntsu kukan gidansu yake yi. Nasir ya yi murmushi yana so sakeya.
bai iya faɗin komai ba illa buɗe fagen tunani. Hakan ya sanya Hajiyan ta fara harbar jirginsa cikin zolaya ta ce yaya dai Nasir ko dai yar gida za mu yi ne da Ruqayya. Nasir ya yi murmushi har shiryayyen haƙorinsa masu tsananin tsafta suka bayyana. Hakan ya ƙara wa Hajiyan tabbaci duba da yadda tun da ya da ƙasar nan suke damunsa da maganar aure, amma ya yi fufurus har suka gaji suka fara tallata masa 'yan mata, amma kowace sai ya goce gashi kuma ya ki nemowa da kansa. Bakin Hajiya har kunna ta ce, "Ah, masha Allah, ina zaton rabo ne ya sanya Ruqayya samun damar halartar bikin nan. Da alamu dai da ita za a yi, na ga duk ka birkice da ganinta, ai kuwa wannan haɗin zai yi min kyau, ga kaɗan bokon da ya samu tsantsar ilimin addini, ga kuma Ruqayya diyar babban malami mai tarin ilimin addini wanda ya baiwa diyarsa tarbiyya a bar so da kwaikwayo." Nasir ya miƙe kawai ba tare da ya iya furtawa mahaifiyar tasa komai ba game da amincewar da zuciyarsa ta yi da Ruqayya, illa murmushi da annurin da ya mamaye fuskarsa cikin wani yanayi ya ce, "Hajiya, zan tafi na ɗauko kayan kada lokaci ya ƙure, na ga har kusan ƙarfe 3:30. To, Allah ya kiyaye, ka gaishe mini da su kada fa biya ustaz, na san idan kuka haɗu ba kwa gajiya da ƙara wa juna sani." Nasir ya yi murmushi kawai yana kaɗa makullin motarsa ya fice har zuwa lokacin da yake tuƙa motar. Hankalinsa da kuma tunaninsa sun shagaltu matuƙa wajen tunanin Ruqayya da kuma yanayinta. Masu sauraro duka-duka a nan za mu dakata ta cikin littafin Tawakkali na Ummul Khair Kabir Aliyu da Fatima Kabir Aliyu, zafafan marubutanmu na wannan zamanin. Sai kuma idan Allah ya kai mu gobe za mu ɗora daga inda muka tsaya. Ga masu tambaya, sharhi ko kuma ƙarin haske sai su aje comment wato rubutaccen saƙo ta wannan shafin wato Hausa Top TV.